Turka shi. An samu wasu Hausawa maguzawa masu bautar tsumburbura suna kalubalantar mutane akan barin addininsu na kaka da kakanni da suka yi. Waɗannan mutane sun ce kamar yadda Larabawa suke da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Turawa kuma suke da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, haka Hausawa ma aka turo musu da wani annabi mai suna Baragushi. Saboda haka suna kira ga Hausawa da su dawo cikin addininsu na gaskiya na kaka da kakanni. Masu kallo ku biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin jin ta bakin ɗaya daga cikin mabiya wannan addini. Dalilai da ya sa muka ce duk wani bahaushe bai kamata ya yi ba wani addini wanda ba asalin addinin tsumburbura ba suna da yawa. Duk da kafin wannan lokacin akwai ƙanina Shafi'u wanda an zauna da shi ya kawo dalilai da yawa wanda yanzu ba daidai ba ne. Amma kaɗan daga ciki zan ɗan taɓa kaɗan daga ciki. Abin da ya sa mu muka imani kuma muka yarda da tsumburbura ita ce ta halicce mu kuma aka aiko mana da annabinmu ya kawo mana saƙo na annabta tsakanin shi da ubangijinmu shine annabi Baragushi. Ya zo mana bahaushe ne shi kuma an yi shi a Najeriya kowa sani ba ƙasar farin fata bane, ba ƙasar Turawa bace, ba ƙasar Larabawa bace, ƙasa ce ta Hausawa, ƙasa ce ta baƙin fata. Kuma alka samu annabin mu ya zo daga cikin mu, kamar yadda kowanne addini akan saman musu da annabin su daga cikin su. Idan ka duba cikin Larabawa an samu annabin Larabawa da musulmi suke bi na ƙasashen Larabawa, wanda an samu annabi Isa shi ma an same shi a cikin wasu ƙabilu daban. An samu a cikin Yahudawa ma da Allah ya kawo musu su ma annabinsu, to mu ma Allah ya kawo annabin mu a cikin mu. To don haka muke ganin ganganci ne da kuskure mutum ya ɗauki addinin da ba na shi ba. Na ɗaya kai ba za ka iya kaban nakan, sannan kuma ba za ka iya wancan ba na Larabawan. Domin duk abin da za ka yi ba daidai kake yi ba. Don haka muka ga addinin tsumburbura shine in dai mutum bahaushe ne ko baƙin fata a Najeriya, to kamata ya yi addinin gargajiya shine asalin addini. Wannan kenan. Sannan su kuma musulmi da suke cewa wai akwai wani annabin Larabawa shine suke bi. To mu abin yana bamu mamaki. Har kullum muna faɗan wata kalma guda ɗaya ko biyu. Muna cewa in akwai wanda ya kamata ya addinin musulunci to shine Balarabe. Domin annabin Balarabe ne. Annabin musulmi Balarabe. Muna jin bakin fata. Mata bakin fata ka ki addinin ka ba, ka ki annabin ka ki Allahn ka tsumburbura ka je ka ba Allah da baka san shi ba, sannan kuma baka san annabin ba. Ba yaran ka bane wancan larabcin. Komai sunansu daban ne, Yahudawa nasu daban ne, haka Nasara kowa. To mu ma Allah ya kawo annabin mu, annabi Baragushi, kuma ya isar da sako kafin a samu wasu 'yan ta'adda da suka zo suka rushe abubuwan tarihin mu, duk da yanzu muna farfado da su kuma suna nan. Yanzu duniya tana ƙara tabbatar da asalin addinin gargajiya. Mu addinin mu ba addini bane na zubar da jini. Addinin mu addini ne na zaman lafiya. Kuma duniya da wanda suke sauraron mu za su shaida haka. Amma addinin da wayannan mutanen suka ɗauko baƙaƙen fata 'yan Najeriya ko baƙin fata ma a duk inda yake, musamman Hausawa, to addinin da suka rangon na Larabawa, to fa wannan addini ne ta'addanci mu muke kallon shi, domin su muna kallon da suke ta'addanci tsakanin su, muna ganin yadda suke kashe junan su, kuma haka suka kawo mana wannan addini har suke cewa duk wanda bai bi ma a kashe shi. Mu tsorata mu da aka kona wajajen tarihin mu da yawa, aka rushe gidajen mu, hatta yanzu mutanen mu ma suna tsoro wai su bayyana kansu, wasu suna bin addinin tsumburbura, wai an tsorata su ana kashe. Kamar wasu baki ne suka zo kuma suka yi mana wannan abun fa sama da shekara 200 da wani abu fa. Aka samu baki daga wata ƙasa suka shigo, wanda su takamaiman ƙasar su ma ba a san ƙasar su ba, ma takamaiman ƙasar Fulani ba a san ta ba. Su ne suka shigo suka rushe asalin tarihin mu da sunan wai suna jaddada addini, wanda kuma ƙarya suke yi, ta'addanci suke jaddadawa. Wanda ya shigo Fulatanin da ya shigo Najeriya, muna jin ka. suka ba shi ci
suka bashi sha. Kace ba Fulatani da ya shigo Najeriya wane ne? Na'am. Wani ba Fulatani ne ana ce mai dan Fodiyo. Sunan shi wai dan Fodiyo, Usmani dan Fodiyo, ya zo ya kakkashe kakanninmu, ya kakkashe iyayenmu. Bayan kuma da ya shiga ko takalmi babu shi a kafa shi. Kakanninmu ne suka bashi masauki, suka ce da shi, suka koyar da shi addini. Sannan ya zo ya dinga ta'addanci yana kakkashe kakanninmu da iyayenmu. Ya rushe wajen, yasa duk aka rushe wajen ibadanmu. To don haka muke ganin in dai wannan addinin ne da ake cewa ya jaddada, to addinin ta'addanci ne. Domin mu ba mu yadda da wannan jaddadin ba, shi ne ya kawo ta'addancin da kaga har yanzu Fulani suna yi, wanda ba wanda zai karyata ni akan wannan abu. Duk Najeriya ko duk wanda yake jin tarihin Najeriya ya san su waye su turji yanzu, ya san su waye 'yan ta'adda. Kafin ma yi turji, Buban Marwa mai tatsi ne, ba Fulatani ne. Mai tatsi ne, ba Fulatani ne, Buban Marwa ba Fulatani ne. Kafin ma zo kansu turji wannan. Don haka suka tsorata mu, suka kakkashe mu, mutanen mu wai har suke gudun ma wai su bayyana kansu wai a matsayin su suna bin addinin gargajiya. Bayan sakon da Annabi Bagushe ya kawo mana, suka zo suka shiga gidajenmu da jihohin Hausawa, suka kakkafa 'yan uwansu duka. Yanzu a maganar da nake gaya maka, duka masarautun garin Hausawa guda 7, jihohin Hausawa guda 7, masarautun duka Fulani ne suke sarauta, ba Bahaushe ko ɗaya. Sun fi mu nasaba ne ko sun fi mu asali ne a Najeriya. In ka duba ko malaman su na musulunci. Mintinanka ya kai. Za mu je wurin dan wanka Sheikh Bashir Sidi Sani ya muna magana na minti 10. Shi kuma ina ce kaji dan wanka Malam Barbushi, mai addinin Barbushi, da maganganun da yake yayi. Addinin sun burbura ya ce sunan annabin su Barbushi. Muna jin ka wato Sheikh Bashir, minti 10 Kibla FM. Na'am, Sheikh Bashir. Na'am. Na so ake Malam Tasiru ya fara da foundation ne. Ya kamata ya yi shimfiɗa domin al'umma su fahimci me za a tattauna. Wato malaman falsafa suna cewa duk abin da ba za a iya bayani shi a wadda hashi ba, to wannan abin kwata-kwata babu shi. Ya kamata ne fara tabbatar da samuwar tsumburbura ɗin tukunna. Din mecece tsumburbura? A ina aka samu da tsumburbura? Yaushe aka samu da tsumburbura? Kafin a zo shi wanda yake kira da suna Annabi Barbushi, ya kamata ya tabbatar da samuwar su tukunna. Shin akwai su ko babu su? In ba akwai su kuma yaushe aka yi su? Hausawa da yake ta magana, Hausawa malamai sun yi sabani akan su kansu Hausawan asalinsu daga ina suke. Idan bai sani ya kamata su sani. Daga cikin maganganun da masana masu bincike masu nazari suka yi shi ne, su kansu Hausawan suna da alaka da Larabawan da yake cewa su ne ya kamata kursi addinin musulunci. Asalin kalmar Hausa wasu suka ce kalma ce ta Baushi, wanda kuma tana nufin mafarauci, kamar yadda wani marubuci wanda yake shi ba ma Bahaushe bane, ba Balarabe bane ba, Bature ne, ana ce mishi Leo Afkarinus. A cikin karni na 15 ya zo Kano kuma ya je Katsina, ya ce ya zo ya tar kwata-kwata ba a yin Hausa. Yaren da ake yi a Kano a karni na 15 shine yaren Gobiranci. A cikin littafin da aka rubuta na tarihin Kano wanda ake kira da Kano Chronicle, sun tabbatar da cewa tun daga zamanin Bagauda har zuwa kan sarkin Kano Abdullahi Burja kwata-kwata ba a yin Hausa. Ba a san wani abu da ake kira Hausa ba tsakanin Kano da Katsina da wannan yankuna din. Sai lokacin da ɗan shi Abdullahi sarkin Kano Abdullahi Burja wanda ake kira Yakubu, shine aka fara samun yaren da ake cewa ana kiran shi Hausa. Su kuma wayannan gobarawan wayanda suka fara zama a Kano daga Misira suke yi. Na san cewa Malam Tasiru ya san cewa Misira ba Hausawa bane ba. To kabila da suka fara zama a cikin wannan garin kenan. Sannan yanzu nan Malam Tasiru yake cewa idan akwai wanda ya kamata ya yi addinin musulunci shine Balarabe, domin annabin Balarabe ne. To bari mu mayar mishi da wannan. Idan akwai wanda ya kamata ya yi addinin maguzanci, addinin tsumburbura, su ne maguzawa kawai. A
lokacin a Kano akwai kabilu guda 5. Akwai kabilar Maguzawa, akwai kabilar Katakowawa, akwai kabilar Guzargawa, akwai kabilar Tokarawa, akwai kabilar Damarguzawa. Duk waɗannan kabilun suna zaune a birnin Kano, amma Maguzawa ne kurin a cikin su aka samu suke bautar addini suke cewa su sun burbura din. Wani akwai wani marubuci a cikin shekara 1971 wanda ake cewa Mr. C.R. Nibin ya ce su Hausa ɗin nan asalin su Maguzaye ne suka zauna a arewacin kogin Kwara. Sannan Farfesa Sakina shi kuma ya ce Hausa daga wata kabila ce da ake cewa Hausa. Ita kuma Hausa mutane ne na Shongai. Shongai mutanen China ne. Idan malam Tasiu bai sani. Asalin su mutanen China ne. Kuma wannan kalmar ta Shongai wanda aka fitar da Hausa daga cikin da tana nufin me? Tana nufin arewa. Akwai kalmomi wanda zan so yanzu in tambaye shi a cikin mintuna na ya bada amsa da Allah. Malam Tasiu, kalmar bene da kalmar soro kalma ce ta Hausa ko ba ta Hausa bace ba? Kaji tambaya. Malam Barbushi, kaji tambayar nan. Mustapha, abin da nake cewa zan mai gyara shi ma da yake magana cewa wai akwai wasu biyu kafin Maguzawa. Abin da nake son tambaye